Alayhi Sani Makale kura mai tafiyar sa'a ɗan jam'iyyar APC kuma masoyi ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Me kake da shi da kake ganin zaka shaida wa 'yan Najeriya game da ɗan takaranka wanda zai nuna cewa ya sha bamban da sauran 'yan takara domin su zaɓe shi a zaɓen 2027? To, Hamdi dai na farko dai muna gode wa Allah. Kamar inda ya bamu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wala MD idan ne maka rantsuwa ko ka fara bazan ba. Ba taɓa shugaban ƙasa cikakken ɗan siyasa ɗan demokuraɗiyya irin Bola Ahmed Tinubu ba. Domin irin abubuwan da yake yi a siyasa ya bambanta da sauran shugabanni na baya. Saɓanin irin wanda za a zo a rinka nuna musu takarda kamar jarida a rinka cewa ga wani abu a yanko musu fejin da za su ji daɗi. Bola Ahmed Tinubu duk abin da zai yi ya tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ɗan demokuraɗiyya ne. Yanzu mu babu abin da za mu gode wa Allah irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu mu imana a jihar Kano. Ni a tunanina ni Alayhi Sani Makale wallahi sai ga Bola Ahmed Tinubu kamar a Kano aka haife shi. Domin irin abubuwan da iyo 'yan Kano ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Masu kallo da 'yan adawa fa za su ce to wai shi Bola Tinubu nan me yayi wa al'ummar jihar Kano ne haka? Wallahi MD Bola Ahmed Tinubu sai da ibada kujeru manya-manya kujeru a jihar Kano na federal ba wani sad ba na federal sai da ibada manya-manyan kujeru guda 92. Wannan shine muka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu yana kishin jihar Kano. Domin irin ƙuri'ar da muka bashi a baya shi ka san bai rabe yana da alƙawari. Wallahi in dai kai masa abin da ya dace kai masa wallahi shi ma sai maka abin da ya dace yi maka na kyautatawa. Domin ƙuri'ar da muka bashi mun bashi ƙuri'a ta jiha 3 ko ma 4 zan ce MD. Shi isa ya saka mana abin alkhairi da irin abubuwan da imana. To amma kuma talakawa 'yan dangwale MD idan ka ɗauko shi kansa arewacin Najeriya ka duba irin tagomashin da ibawa arewacin Najeriya da mutane suke cewa baya ƙauna arewacin Najeriya. Ka duba farkon mulkinsa abin da ya fara ɗaukowa ibawa arewacin Najeriya ya ba mu ministan tsaro. Yanzu saboda Allah MD yau idan ka zo ka ce wa Bola Ahmed Tinubu wai baya ƙaunar arewacin Najeriya ko a'a baya ƙaunar jihar Kano wallahi baka yi kanka adalci ba. Sannan kuma arewacin Najeriya ita kanta baka yi mata adalci ba. Yanzu yau a wata sata amsa zan baka MD wallahi idan ka tafi daga Na'ibawa har Zaria wallahi fitulu ne aka dora akan titi hagun da dama wanda idan ka shigo ba za ka dauka jihar Kano ko a Najeriya kake ba. MD wannan abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yi mana da kuma abin da yake sa ran zai mana yanzu da yaddar Allah Bola Ahmed Tinubu 2027 in Allah da sai ya karasa mulkin sa. To wai duk waɗannan abubuwan da kake cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi su a jihar Kano da arewacin Najeriya wanne ne a cikin su wanda kai tsaye ya shafi rayuwar man talaka mai karamin karfi? To alhamdulillah kaga dai na farko mutane ba su san dauke subsidy da aka yi cewar mu alheri bane. Idan misali kana tunanin an dauke subsidy ko an samu karuwan man fetur ko an samu wasu abubuwa na rayuwa to ka dauko kuma ga irin tallafin da yake ba gwamnoni. Wannan abubuwan ba a taba shugaban kasar da iyada da iba gwamna haƙi shi kuma itaho ga talaka irin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba.